ne. Haka mata mu shigar sayin waye. Gaskiya kwana biyu ban ganki ba. Ji da ke ko? Da a bani jirgin sama a ce ba ki musalai. Gwamma in zo na cikin talauci. Saboda ina son ki fiye da nake so. Amma ke kuma kina tunanin kamar ba san ki nake ba. Ban ce haka ba. Ki daina zuban haka in ma kina tunani. Saboda ni ko kai da za a mallaka min duniyar nan ma a ce babu ke a raban da ke ni ban yadda ba. Ina so in zo na da ke ko da Kuma farin cikin haka ne? Allah gaskiya da ake hakan da gaskiya a cikin mutum da ke assalamu alaikum wa alaikum barka a gida ya gida a shugula kwana biyu sai godiya ga lafiya kalau malam ina son magana da kai lafiya ka lafiya karau so magana ne ni kuma ina so mu dan ja gefe ne a'a to mu yi tsana saboda kaga wannan yarinya ita ce sirri na dan ko ka faɗa min zan faɗa mata kawai ka zayyana min shi ana babu damuwa na yarda da hakan amma kai hakuri mu dan ja gefe magana ne ba nace maka wannan na yarda da duk magana za ka yi ta anan kawai saboda ko da mun yi gefe da kai ne nace maka ita ce sirri na dole zan faɗa mata kawai kai haka ne gaskiya in mata kina da kyau tamkar yadda ka san farin wata malam ya dai me haka da ka so ga sai ka shiga rayuwar masoya haka ake yi wallahi malam wannan yari kyakkyawa ce to sai mai dan take kyakkyawa ai ba ta ka bace ya kana ma haka kai malam ji kawai kai magana da kake yi ka daina zura mace wannan abun ya isa haka kawai ka faɗi ne ga kyakkyawa ce malam ka faɗi abin da za ka faɗi ce ma in za ka kalle ka kalle ni ba na sayar wani abu kawai ka zo ka rayuwar masoya ka ba ka so na malam wace irin arziki ne da ya wuce gimbiya ta ai ba arzikin da ya wuce masoyi akan wannan zan iya mallaka ma miliyan 10 nawa miliyan 10 ne anan miliyan 10 sun cika daidai sun cika sun cika waye ni ne na kai na bar ma ita hadda kai hadda uwarta na bar ma ita na gode ma